Masu kallonmu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna kowane tambaya da amsansa. Shiri wanda ni Shehu Hassan Suleja zan rinka gabatarwa a wannan tasha taku mai albarka, tashan Aminu Haji. A cikin wannan shiri a yau ina tare da limamin masallacin Juma'a na Abuja, wato Sheikh Dr. Ibrahim Ahmad Bakari. Akarmaka Allah, salamaka barka da zuwa cikin wannan shiri namu. Barkanmu da yin akarmaka. Akarmaka Allah, masu kallonmu suna aiko mana da saƙonni na tambayoyi da dama. To daga cikin waɗannan tambayoyi sai muka fito da wasu domin mu tattauna, mu gabatar da su gare ku a amsa ma masu sauraronmu, don su samu haske daga abin da ya shige masu duhu. Masha Allah. Na makarkar lawa, daga cikin irin waɗannan tambayoyi da akwai saƙo da aka turo mana na tambaya game da cewa menene hukuncin mutumin da ya yi sallah a bayan mace, shi bai san cewa ya yi sallah ba ne a bayan mace har sai bayan da aka idar da wannan sallah. Masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. صلى الله عليه وسلم كما عندما كسني دعك تكلم شرطا لمن شيء شنو لمن يزمن ميجي وانا شنو عبين دعك سني مسمى مذهب مالكية دا صور ما في شهر مذهب ودي كوديك وسمع لما يسون دوغر الحديث أم ورقة wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mata umurni ta limanci mutanen gidanta, sai dai mafi yawa sun tafi akan cewa wannan limanci ne ga watan idan ma har zai yiwu to ga yan uwanta mata ne, kuma ba ga maza ba. Saboda haka ko da yake akwai wanda suka tafi akan cewa amma dai kauli ne mai rauni kwarai da gaske cewa mace za ta yi limancin har maza, saboda wani hadisi mai rauni na nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. A takaice, sallar mutumin da ya yi sallah a bayan mace idan ya bayyana masa mace ce yabi zai rama wannan sallan a cikin lokacinsa. To alhamdulillah, akarmaka Allah da wata tambaya a makamancin wannan. Mai tambayan yana tambaya ne akan cewa menene hukuncin kiran sallah mace? To mace ko da ita kadai za ta yi sallah, kamar yadda muka sani idan namiji zai yi sallah shi kadai zai iya kiran sallah. Zai iya kiran sallah. Ikira yayin sallah ko da shi kadai ne kamar yadda ya inganta hadisai, amma ita mace bai halatta ta daga murya domin kiran sallah. Imam Malik ya ce idan ta zama ita kadai za ta iya iqama a bayyane, za ta iya kiran sallah, inda ba za a ji ta ba ta iqama a bayyane ta yi sallah ita kadai. Amma in dai a jama'a ne, shi ma sharadi ne na mai kiran sallah ya kasance namiji ne, musamman kuma ka san daga muryar mata ba abin so ba ne, don haka dai mace ba za ta zama mai kiran sallah. Na makarunka lahu, shin akwai iyaka ne dangane da samar da masallacin Hamsin Salawat? To, masallacin Hamsin Salawat ba za a iya cewa da iyaka ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai iyakance ba. Zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda aka sani watan masallacin Juma'a shine ba a san samar da fere masallacin Juma'a ɗaya a Misr ɗaya, sai dai idan garin ya yi girma kamar irin su garin Kano. To babu laifi a yawaita masallaci saboda nisan masafa tsakanin watan iyakokan wannan gari. Amma masallacin Hamsin Salawat babu wani iyaka akan watan guda nawa za a samar, illa dai a tabbatar ba masallatai ne da aka gina su don raba kan al'umma ba. Allah subhanahu wataala ya hana watan manufan sallah, kamar yadda muka sani manufan addinin musulunci gaba daya cikin ibadunsa gaba daya za a ga haɗa kan al'umma ne, da maida su dunkule ruwansu waje daya, da maida su al'umma daya. To idan ya zama ana assasa masallatai da dama domin a raba kan al'umma, to kaga wannan sai ya zama kuma masjidu dirari, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin suratul tauba, la takun fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an takuna fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Saboda haka sai ya zama haramun ne assasa masallatai su yawa a wuri daya, domin zai idan ya zama an yi shi da niyyar raba kan al'umma, watan ba za mu yi sallah tare da waɗannan ba, bari mu rabu mu yi wani masallaci daban. Amma idan ya zama garura ne ko cikowa ko an ci gaban can aka assasa wani, wannan babu wani damuwa.
aha ya zama an samar da masallatai gurgudan bukatun mutane sai dai kamar yadda muka sani abin da ya zama kamar mauda yanzu ya zama yayi kowa ya gina masallaci gidansa sai ya zo ya danyi masallaci a kofar gida ba tare da lura da akwai bukatuwa zuwa ga wannan masallacin a wannan angon karin masallaci angon nan ko ba bukata ba wannan kuma mauda ne yayi ne mare asali bid'a ce mare asali a cikin addini kuma cutar wanta yafi amfanar wanta da maimakon wannan masallacin da makarantu aka rika ginawa kila da al'umma anguwanni din da garuwa sun fi amfana da waɗannan wuraren ibada na hakan kallawa ni sai ina gani kamar suna yin haka ne saboda kwadayi da ake na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa bana ni da intention na'am Allahu lahu man baban shi dan bana Allahu lahu baitan fil janna na'am akan kallawa da kuma hadisin manzo alaihi salatu wasallam da yake cewa gina masallaci yana daga cikin sadaqatul jariya haka ne watan abin da yake faruwa shine ai ba a hana cewa masallaci da wuraren da zaka je ka gina sai ka je ka gina ba dole sai ka gina a cikin gidanka ba sai ka je ka gina inda al'umma suke bukata akwai wuraren da suna nan suna sallah kila ba masu da rufaffen masallaci wanda yake sharadi ne na sallan juma'a ba su da suna da bukata na masallacin nan sai ka je ka samar musu a can ba dole sai an zo a layi daya anguwa daya an yi masallacin da zasu yawa su zama dalilin cutuwa da rarrabuwan kan al'ummar musulmai na'am na aka maka Allahu da wata tambaya no da aka aika mana da ita nan tambayan na cewa shin mace mai yaya marayi na'am tana iya fidda zakkan fidda kai wa kanta na'am to kamar yadda ka sani zakkan fidda kai azumin Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi ga duk mutum akan kansa da duk wanda yake ciyar da su yake daukar nauyinsu mace Allah subhanahu wa ta'ala bai wajabta mata daukar nauyin kanta ba sai dai idan babu wanda zai dauki nauyin nata balle marayunta marayunta wanda yafi cancantan daukar nauyin su sune su kansu wato daga cikin dukiyansu da aka bar musu idan babu wanda misali babu wannan dukiyar to akila koko dangi wanda suke dangin uban su wanda suke magadan baban sune ya kamata su zama za su ciyar da ita wato misali za su ciyar da ƴaƴan misali kamar kannin baba iyayen baba a haka da sauransu dangin baba dai to idan ya zama duka babu waɗannan to ciyar da su da ita kanta da yaranta ita mace yar gata ce a cikin addinin musulunci Allah subhanahu wataala ba zai mai da ciyar da ƴaƴanta a kanta ba har sai in duk wani wanda zai ciyar din misali babu shi misali babu dukiya daga dukiyar yaran babu daga dangin su wanda ya kamata su dauki nauyin su duka babu sannan baitul mali ita ma ba ta dauki nauyin su ba to in ya zama babu to shikenan sai kila idan tana da shi sai ya zama babin kyautatawa ta dauki nauyin waɗannan yaran nata to in har ta zama ita take daukar nauyin su saboda lalacewar wannan yanayi din da rashin samun wanda zai tallafa to kuma ya zama wajibi duk wanda take ciyar da shi ya sabawa ita kanta da wanda suke karkashin ta ta fitar musu da wannan zakar fitta kai wato matsala ce dai wacce za a duba gurgudan yanayin hali da ake ciki akwai wasu matan da attajirai kuma suna da ƴaƴan ba wani damuwa da sauransu amma dai wajibi shine idan ƴaƴan suna da dukiyar kansu to a cire musu wannan zakar fitta kai daga cikin wannan dukiyar nasu da shi mahaifinsu ya rasu ya bar musu na alhamdulillah jama'a masu kallon mu da fatan kuna bibiyan wannan shiri kuma kuna amfanuwa da abinda shehi ke bayani akai aka maka Allah da wani tambaya muna san shi me wannan tambayan yayi da akari da abubuwa da ke yawan faruwa ne a cikin masallatan shin ya halasta da ayi sallar nafila a lokacin da limamin juma'a ke kan hutuba wato nafila lokacin da limami yake hutuba matsala ce ta sabani mazhaban malikiya ba za a yi nafila a lokacin da limami yake hutuba ba saboda sun tafi akan cewa ko da yake akwai hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin hutuba wani mutum ya shigo masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya tashi ya yi tahiyatul masjid sannan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani waje kuma cewa haƙƙin watan kada ɗayan ku shigo masallaci ya zauna bayyana lafila raka'a biyu ba matakan zai zauna a cikin masallaci to kaga amma su malaman malikiya suka ce dai liman ya riga ya fara hutuba to wajibin dukkan wanda yake masallaci shine sauraron hutuba ba kuma yin nafila ba yin nafila kuma ya saba da wannan sauraron hutuba saboda haka sai suka ce wancan hadisin na mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tashi yi sallah da wani dalili
watan ana cikin khutba ne sai wani mutum mabukaci ya shigo masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so mutanen masallaci su ga wannan mutumin su ga halin da yake ciki sai ya tashi yayi sallah saboda wannan hikima ana ganin shi dan a taimaka masa sai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza maudu'in khutba ya koma yin khutba akan muhimmancin taimako da ba da sadaka da taimakon ƴan uwa musulmi domin a taimaka ma wannan bawan Allah mabukaci wannan shine fahimtar malamin malikiya amma sauran malamai sun saba da su a cikin wannan matsalolin wannan malaman sauran mazahib suna ganin cewa babu laifi mutum zai iya nafila a lokacin da liman yake khutba takeice dai matsala ce ta sabari ko da yake malaman malikiya suna da hujjoji masu karfi a ciki da kuma wasu hadisai ma wanda suka goya bayan wannan fahimtar nasu kuma da wasu abubuwa wanda shi Imam Malik yake kallo kafin ya gina hukunci wanda dai magana ne mai fadi a irin su amalu ahlin madina da makamantansu a akan kallawo da wata tambaya da aka turo mana tambayar na cewa shin mutumin da ya istikara akan wata bukata ta sa yana iya sawa ai masa addu'a akan wannan bukatar na'am istikara kamar yadda muka sani hadisin Jabir yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su istikara kamar yadda yake koyar da su wata sura ta alqur'ani to kuma idan muka kalli ma'anar istikara shine baiwa Allah subhanahu wataala zabi watan in wata bukata ta dame ka kana da bukata sai ka baiwa Allah zabi kace ya Allah idan wannan bukatan alkhairi ne a duniya na da rayuwa na da lahira na Allah ka tabbatar min da wannan bukata idan kuma wannan bukatan ba alkhairi bane a duniya na da rayuwa na da lahira na ya Allah ka kore karka ka canza min da abin da yafi alkhairi ka kaddara min abin da yafi alkhairi to idan bawa yar gayi wannan ya baiwa Allah zabi Allah shine mafi sani wannan bayan sallah daga abiyu da sauransu to a ko da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a lokacin bukata saboda ashe ba dole ne duk lokacin da bukata ta so maka kai istikhara zaka yi addu'a ka roki Allah ya tabbatar maka da wannan abin din kana so in ma ba alkhairi bane Allah bai dinko ne ya canza shi mai da shi alkhairi idan ba alkhairi bane Allah ka mai da shi alkhairi ka tabbatar mu misali koko Allah ka zaba mun abin da yafi alkhairi ko makamancin wannan din to in ka riga ka baiwa Allah zabi to kuma ka koma kana zuwa wajen wani ce wani maka addu'a kuma wannan abin ya tabbata to alamar rashin sakankancewa ne tare da Allah subhanahu wataala da mi kalmarin mutun zuwa ga Allah tunda dai ya riga ya baiwa Allah zabi ya ce Allah subhanahu wataala ya zaba masa abin da yafi alkhairi to abin da yafi kyau sai ya jira zabin Allah subhanahu wataala kamar yadda muka ce ba dole bane yin istikhara dan haka in ka zabi kai istikhara imaninka ya kai kenan baka san mene yafi alkhairi ba shi kuma galiban an fi so mutun ya yi shi a cikin abin da ya bai san lamarin sa a ciki ba irin bai san me ya kamata ya yi ba ya sami kanshi a wani yanayi bai san shi wannan matakin zan dauka ko wancan matakin sai yayi istikhara amma in kana neman wani abu wajen Allah Allah subhanahu wataala ne babbar kofar baiwa ne ka roki Allah Allah subhanahu wataala ya baka sannan kuma kamar yadda kace zuwa wajen wani ka nemi roƙa maka Allah ba laifi bane shi ma a matsayin kansa kaje wajen mutum saboda ka yarda da shi kana ganin sa bawan Allah ka nemi addu'an sa ba laifi amma in har ka san zaka nemi addu'a wasu bayin Allah ko da kai ne kanka zaka je kana addu'a to kada kai istikhara tun farko alhamdulillah ai da fatan masu kallon mu suna bibiyan wannan shin kuma suna amfanuwa dangane da bayanin da shehi ke yi Allah ubangiji subhanahu wataala ya sa ya amfane mu akram kallahu menene hukuncin aikin banki domin a wasu kasashe sun tabbatar da cewa haramun har ma ya kai ga akan kiyamaci masu yin aiki to aikin banki matsala ce da take jawo cece kuce amma gaskiyar magana wacce take ita ce fata wanda ta dace da hankali da hikima da wakili shine ya danganta da kasashe zamu yi kasasu kashi biyu zuwa uku akwai kasashen da ke da wato bankuna na addini na musulunci isa su wanda suke za su biya bukatun dukkan al'umma musulmi irin waɗannan kasashe idan ya zama da isa su bankunan musulunci to babu bukatuwa zai zuwa ga musulmi ko ba a yadda mu musulmi yaje ya aje kudin sa a irin waɗancan conventional banks ba domin aje kudi a cikin su sai a halin larura to idan haka ne dama abin da ake bukata a sami wanda za su yi wa al'umma musulmi gadin dukiyarsu da zai yiwu wata sector ne mai muhimmanci a cikin al'umma
watan sector din tattalin arziki to yana daga cikin rashin fahimta mu ce shikenan saboda misali suna mu'amala da riba ko wani abu a kyamaci aiki a ciki shikenan sai ya zama al'umma musulmi gaba ɗaya suna daukan dukiyar su gaba ɗaya suna kai ma wasu su aje musu kuma su juya musu kaga wannan zai haifar da rauni ga al'umma musulmi shi yasa ɗaya daga cikin hazikan malaman musulunci yace idan aka sami kai a wannan yanayin ya fito kararrama ya bada misali da mu'amala da riba al-Ibn Abdissalam ina zato a littafin shi al-Qawa'id ko Qawa'idul Ahkam yace idan ya zama musulmi za su rayu tare da waɗanda ba musulmi ba kuma ya zama riba ta shahara a ciki kuma dalilin ribar nan waɗanda ba musulmi ba za su yi karfi su fi al'umma musulmi karfi kuma ya zama dalilin kaskanci ga al'umma musulmi to babu laifi al'umma musulmi su shiga cikin irin wannan mu'amalolin domin su masu karfafa to ballantana kuma gadin dukiyar al'umma musulmi a wannan sector mai karfi a cikin al'umma so da kamar cikin ana rayuwa bankuna gaba ɗaya conventional banks ne ko ko da bukatu zuwa ga conventional banks ɗin ai kusan wajibi ne ma a sami musulmai wanda za su je su shiga ciki su yi gadin wannan dukiyar na al'umma musulmi ba da niyyar aiki ko amfana da dukiyar da ke ciki a'a da niyyar hidima ga addini da hidima ga al'umma musulmi wajen kula masu da dukiyarsu daga bacewa ko ko daga fadawa hannayen da ba a aminta to nan so da ka babu laifi ana yin banki a wannan mahangari alhamdulillah sai dai idan aka wadatu daga su kamar yadda nace ana da isassun bankunan musulunci kuma dukiyar musulmi sun wadatu daga waɗannan bankunan to anan kuma kaga sai ya koma hukuncin shi na asali shine watan hani domin irin nau'in mu'amalar da suke da shi na riba na alhamdulillah a cikin Allah wannan kuma yana tambaya ne akan cewa ga iddar matar da aka rubu da ita ta hanyar huluk matan da aka rubu da ita ta hanyar huluk iddar ta kamar iddar kowace sakakkiyar mata ce illa kawai bambanci shine misali mijinta baya da haƙƙin daure ta wato shine talatata qurui jini uku ko tsarki uku sai dai kawai baya da haƙƙin dawo da ita mijin a lokacin da take cikin wannan iddar shine kawai bambanci misali sabanin matan watan kaman ya zama talaq ba'in kenan ko dama akwai nau'in talaq ba'in kaman sakin hulu'i ko sakin da alƙali yayi shi ma banda wasu nau'o'i ɗaya biyu daga cikin nau'o'in sakin da alƙali yayi su ma miji zai iya dawo misali sakin da aka yi cewa baya ciyar da ita to kaga wannan miji zai iya dawo da matarsa ko sakin da aka yi saboda baya zuwan mata kaman ila miji zai idawo da matarsa idan ya zo mata din ko idan ya koma ya fara ciyar da ita din to haka shi ma kulli shi yana cikin sakin da ba za a dawo da ita bai da haƙƙin ya ce zai dawo da ita saboda hikimar kulli din ya lalace kenan amma dai iddan shi kaman kowani idda ne Allahu akbar alhamdulillah a haka maka Allah shin zai yi idan mutun ya rubu da mata kuma ya aure kanwarta wato matar da yake kanwarta da suke ciki daya sai ba abin da zai hana na abinda Allah subhanahu wataala ya hana shine hada su waje daya ko harimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rida'ati wa ummahatu nisa'ikum wa rabaa'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhti wa an tajma'u bayna al-ukhtayn wa tabi da Allah subhanahu wa ta'ala ana shine a hada ɗan uwa biyu a lokaci ɗaya amma mutukan bayan an rubuta wannan ne za a auri wannan ba wani abin da ba wani abin da mu a ciki a cikin addini addini bi hana alhamdulillah masha Allah na kan kallahu da wata tambaya da yake neman a yi masa bayani game da wannan aya ta cikin suratul baqara aya da take cewa wannan shi bismillahir rahmanir rahim kulu washrabu wa kulu washrabu na'am hatta tawalla lakum al-khayrul abyad na'am min al-khayri al-aswadi min al-fajr na'am thumma atimmu siyama ila al-layl na'am to ban san abin da ake tambaya a cikin amma dai wannan ayan baqara ne kamar yadda ka fada ayan uhilla lakum laylatu siyami rafaqu ila nisa'ikum kunna libasu lakum wa antum libasu lahunna ayyama Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum bal ana bashiruhunna waktubu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayrul abyad min al-khayri al-aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashi wala tumakifuna fi masajid ka hududul mali zuwa karshen ayan nan wannan ayan kamar yadda muka sani aya ce da take magana akan
watan lokaci ko ko daidai inda kai tambayan wa kullu washa wa ta ta bayyana kun khaytul abyad min al khayt al aswad min al fajr thumma atimu siyama ila al layl watan yana magana akan yaushe ne lokacin saho yake karewa yaushe ne lokacin shabuwai ifarar yana da kissa mai tsawo daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai wanda lokacin da aka saukar da wannan aya ya dauka ana nufin mutum zai je ya sanya zarruka ne guda daya baki guda daya fari sai ya dinga kallon su har lokacin da ya gansu su ya bambance su cikin duhu lokacin ne zai daina cin abinci lokacin da ya ga manzo Allah yake ce masa inna wisadaka la arin yace ai ba abin da ake nufi ba kenan ana nufin bayyanan hasken watan da yake keta sama din nan ne daga duhun dare watan gari ya fara wannan duhu da yake alfijir yake fitowa wanda shine karshen lokacin sako kamar yadda ka sani to sannan fuma ati musyama ila layli daga nan sai aka ce ku cika azumi zuwa dare ila layli anan yayi zama wasu dalilin shikali kuma abin da suka fahimta sai suka bani cewa watan ba za a sha ruwa ba daga daidai lokacin da ake sharuwa sai dare yayi ko kadan ba haka bane ita ila wannan kaida ce ta larabci ita kalmar ila ya danganta da a cikin me aka kawo ta idan ya zama a cikin jinsin abin da akai nasabta ila din zuwa gare ta ne to zai zama ana nufin har sai an yi istigrakin wannan abin an shiga cikin sa amma idan ya zama ba jinsin sa bane wani abu daban ne kaga annahar daban lay daban so da kan yace sumin nahara ila layli to ana nufin zuwa karshen nahar inda dare zai fara farawa amma misali idan Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kuntum ila salati fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi anan kaga aydiyakum ila al marafiqi kaga ilani ilani chan amma nan tunda shi ne rufakudin sashin yadu din ne kuma an ce aydiyakum ila al marafiqi to sai an shigar da marafiqo din cikin abinda za a wanke sannan zai zama ila din ta tabbata amma shi a wancan tunda laylu baya cikin nahar kuma a cikin siyama ila layli to da an yi azumi farkon lokacin da dare ke farawa shine lokacin da rana ta fada to shikenan lokacin da azumi zai kare kenan amma akwai hadisi da dama da suke tabbatar da wannan fahimta alhamdulillah akan kallahu da wani tambaya da mai tambayan yana cewa menene hukuncin auren ma'aurata biyu da suka yi aure kafin su musulunta menene da hukuncin wannan aure ya su bayan su musulunta auren su tabbatacce auren da aka yi shi wajen musulunci idan aka musulunta ba ya sharadi sai an kara wato sai an warware auren an sake shi ahlul kitabi auren su tabbatacce ne saboda idan suka yi aure kafin musulunci idan suka musulunta shikenan sai su cigaba da zamantakewar su ko da misali mijin ne ya fara musulunta sai daga baya matar ta musulunta auren suna nan tabbatacce inda kawai shikali yake shine da a ce matar za ta fara musulunta to ka san bai halatta ba mace musulma ta zauna karkashin wanda ba musulmi ba a wannan yanayin kaga dole auren ya riga ya baci saboda matar ta musulunta mijin bai musulunta ba amma mace kan su musulunta ta riga ba daya ko mijin ya riga musulunta shikenan amma abin da ake nufi mata ta musulunta ne jin musulunta ne misali ta musulunta sai zo na musulunta sai ce to ni ma na musulunta shikenan auren su yana ne amma idan misali ta musulunta shi ya ki musulunta sai daga baya ya zo ce zai musulunta misali bayan lokaci to shine wannan za a bata auren kafin wannan lokacin da yace ba zai musulunta ba amma in ba haka ba auren su yana nan dan su musulunta tare ba za a ce za a warware auren su ko a sake aure ba akan kallahu da wannan tambayar na cewa menene hukuncin yi wa gawa sallah a cikin awati yi wa gawa sallah a cikin awati idan babu wani uzuri babu wani dalili ko makruhi ne na'am makruhi ne musamman a mazhabin malikiya makruhi ne to amma idan ya zama da uzuri misali ana tsoron ruwan sama ko ana tsoron wani dabba ko makamancin wannan to babu laifi ai masa sallah cikin awbati har a business shi ma cikin awbatin sa ba komai matakan misali da wani abu da ake tsoro misali ana tsoron ruwan sa ruwa zai iya zuwa
ya cutar da gawar ya kwashi yau ba kasan ko a akwai namun jeji da ake tsoro za su iya zuwa su haka ramin su cire mamacin ko su cinye naman sa ko makamancin wannan babu laifi a masa sallan sa a kwace a bisne cewa wato watan larura in ya zama larura da ruwa kuma wanda take mu'tabara shari'a babu komai a yi sallah a cikin akwace amma Imam Malik ya tsananta karhanta wannan saboda ta san tashabbuhi da nasara haram ne kuma wannan al'adar su ne shi kanshi watan samu tan akwace din da sauransu amma dai idan ya zama a halin larura ne babu komai a kan kallawa mukan ga wasu kasashe sukan sa gawa cikin akwati kenan su yaya matsayin su yake ko kuma hukuncin wannan shine kamar yadda na faɗa idan babu wani dalili aka sa gawa cikin akwati to wannan laifi ne makruhi wasu malamai ma sun ce haramun in ba wani dalili wata saboda an saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen bizni mamaci amma idan ya zama da uzuri akwai wani dalili kamar yadda na faɗa in ya zama dalili ne da shari'a take itibarin shi kamar wannan naman jeji ko wani abu to babu komai wannan kuma a daruratu tukaddaru bi kadri alhamdulillah jama'a masu kallon mu akram kallahu ya dauko bayani yana amsa muku tambayoyin ku daya bayan daya cikin wannan a shiri na sai dai kuma lokaci ya kawo jiki sai dai muna fatan a akramu kallahu muka sake neman ka a shirin mu na gaba za ka ba mu lokaci domin ka zo ka amsa wa masu kallon mu tambayoyi insha Allah wannan an fara kenan kuma gaskiyar magana tambayoyin sun zo ba shiri haka zuwa kallon afuwa amma in Allah ya yarda zuwa gaba za mu ci gaba da wannan shiri bi iznillah muna fatan Allah ya ba mu lokaci ya zama duk sati ma muna da lokaci da zamu zo kuma ana maraba da tambayoyin kwalimin shi tambaya abu mai sauki ko dai an sani ne ko ba a sani ba kanda ba a sani ba an tambaya sai mu ce ba mu sani ba abin da kuma aka sani akan wanda aka sani sai a amsa gurgurdan iko alhamdulillah ya cimake alhamdulillah a jama'a masu kallon mu ya abin da zamu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu kamar yadda kuka ji akramu kallahu ya faɗa insha Allah wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk mako da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha ta ku mai albarka tashan Al-Minhaj a akram kallahu muna maka godiya ga wannan lokaci da ka ba mu Allah ya saka da alkhairi insha Allah na ina muku godiya alhamdulillah da masu kallon mu kasance tare da mu a mako na gaba assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi